تطاع فتشكر وتعصى فتغفر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك أن تولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا ولي علينا مسلمينا ولا تولي علينا كافرين ولي علينا أمناءنا ولا تولي علينا خائنينا ولي علينا أهل استقامتنا ولا تولي علينا فاسقينا ولي علينا مؤمنينا ولا تولي علينا منافقينا ولي علينا صادقينا ولا تولي علينا كاذبينا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب مسلمي القرآن ميجرما كنكشي injiniyoyi masana karatun alqur'ani mai girma kuma karatun ba karatu zalla ba ya zama an masa surki an masa farau farau da tarbiya ta musulunci wanda a wannan rana ake bikin yaye dalibai karo na biyu wadanda suka samu daman kammala haddar alqur'ani mai girma ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka manyan baki da kuka halarci taro na alqur'ani mai girma kuka yi wa taron kwalliya kuka nuna wa musulunci gata kuka nuna musulunci yana da kurjini a daidai lokacin da dama daga cikin al'umma suna ƙara samun daukaka ta duniya suna ƙara nisanta musulunci Allah madaukin sarki ya cusa muku kaunar Islam kuka samu kanku a wannan wuri muna taya ku murna kuma muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara daukaka ku ku ƙara taimakawa wannan addini wato lokacin da yara dalibai na wannan makaranta suke karatun alqur'ani mai girma Allah ya gani zuciyata ta cika da farin ciki kwarai da gaske ba dan komai ba sai saboda na san wahalar da ke cikin karantar da yaro alqur'ani mai girma wannan ya nuna maluma na wannan makaranta sun nuna kwazo da cijewa da jajircewa wato sun cancanci a musu yabo da jinjina kamar yadda shugaban taro yayi kuma kamar yadda ya fada rabanku yana wajen Allah ladarku tana wajen Allah ku taye kada ku dena kuma duk da haka muna addu'a Allah ya sa a dan turo muku wata ebocha daga wajen Ubangiji wacce za ku fara sa hannu ku karba tun daga nan duniya kamin ku samu babba a lahira
ya ku bayin Allah dusan da ake magana akan ilimi babban magana ce balle a ce ilimi na alqur'ani mai girma babu gata da ake nuna wa da a duniya kamar a bashi nagartaccen ilimi kuma ilimin ya zama ilimi na addini yana jagoranci akwai kuskure da yake faruwa a wajen iyaye shine yi wa ilimin addini rikon sako-sako ka samu uba ba ruwansa dan sai yayi karatun addini ko bai ba shi ba matsala bace shi kawai iya tunanin sa yaron yayi zunzurutun karatun boko yayi boko da bokoko ya samu babban kujera ya rinka samu kudi yana kawo mashi iya tunanin sa kawai nan ya tsaya to duk lokacin da ka dura wa yaro boko zalla a kwakwalwarsa ba kamata farau-farau kamata sirki da ilimin addini ba to ina tabbatar maka da cewa duniyar ko ya same ta kai baka cikin waɗanda za su ce moriyarta dan bai san Allah ba bai san Islam ba balle ya san matsayinka na uba ya gane haƙoƙin da Allah ya dora masa a matsayinka na uba da ya zama wajibi ya baka bai san wannan ba ƙarshe daga sanda aka ce yayi aure babu ruwan shi da kai dama Bahaushe ya ce da ka haifi dan boko ƙara ka haifa masa mata saboda ƙa'idar dan boko in dai ya sha ta zalla ba sunna to masu cin moriyar dukiyarsa in ba sa'a ba sai ka samu gidan amarya sune kadai ke cin moriyar dukiyar matar shi tahi uwar shi daraja a wajen shi da kimantawa surikin sa yafi mahaifin shi daraja kannan matarsa sun fi kannan shi yayun matarsa sun fi yayun shi ba wai ina nufin idan Allah ya baka wadata karka taimaki dangin matarka ba a'a yana daga alama mutumin kirki a samu kana mutunta surukanka kana taimaka musu kana tallaba musu alama ce ta kai mutumin kirki ne amma abinda nake nufi matarka bata kai uwarka daraja a musulunci da matsayi ba baban matarka bai kai babanka matsayi a musulunci ba akwai wata hadisa da ta faru da take da kona zuciya wai dan kasuwa ne ya je kasuwa sai Allah ya sa kasuwa ta yi kyau ya ga wasu kuɗaɗe sun shigo sai ya ga ya kamata ya tsaraba idan zai dawo gida sai ya samu su dakwalan kaji rusa-rusa ya tsaya ya bayar aka gyara aka gasa dan kada su huce sai sai sabuwar kula sai ya saka a ciki ya rufe wai matar shi tana son cin kaza da dumi wannan matar sai ta nadawa da ya matsa gaba sai ya ga wata tsohuwa tana sai da rogo da ya taba rogon sai ya ji rogon da taushi sai ya ce ai ko rogon nan da taushi zai dace da baba sai sai ya uwarsa rogo to kun san wani abun ban mamaki ya makar bai dawo gida da wuri ba da ya zo sai ya fara bi ta wajen tsohuwa ya kai mata rogo yana cewa assalamu alaikum sai ga ta yi zumbur ta bude kofa ta fito da hijabi akan ta da charbi a hannunta yace baba lafiya har yanzu baki barci ba tace haba dana ina ni ina iya yin bacci kana kasuwa lokacin dawowarka ya wuce baka dawo ba ya bacci zai dauki ido na ina zaune ina wuridi ina yi wa annabi salati ina roƙon Allah ya kare kai ya dawo min da kai lafiya yanzu tunda Allah ya dawo da kai to yanzu kan bacci zai iya dauka ta sai ya mika mata rogo yace to ga rogo na sayo miki tace Allah sarki bayan wahalar kasuwar nan kuma hada dawai ne aka mana nagode Allah ya saka da alkhairi ta karba hannu bibbiyu ta shiga daga ciki ya kama hanya sai ya wuce dakin hajiya zai kai mata kaji ya je samu matsiya ce ya ta kulle daki tana shirgar bacci ta sake AC ta yi baje-baje ta babbaje akan gado bacci take diba ya mutu ko ya dawo wannan ya rage nashi ya rinka dukan kofa yana naushin kofa yana yi kofa kaba kai karshe har sai da ya rasa inda zai sa kansa a duniya ya samu kusan awa daya tsaye kofar dakin tukuna bata bude ba can da kyar da ta so ta bude tana kallon sa sai ta masa tsaki sai ta juya yace ah ya na dawo daga kasuwa kuma ko maraba ba za abun ba tace kai saurara kaji ni irin wannan rashin hankalin ka daina mun shi billahi lazi ni ko a gidan mun ina bacci ba wanda ya sai tsinka mun bacci na in ka san ba za ka dawo da wuri ba ka kwana can ni ban ce dole sai ka dawo ba to na me billahi lazi ba da ni ba gada a hurumi kawai ta juya ta rabu da shi a tsakar daki yayi shiru yace to gagaji na so miki tace aje can ta fada kan gado ta juya masa baya ta kari uku da soke ta jabargo ta ci gaba da bacin ta aka bar shi tsaye da kular kaji a hannu yana tunanin ya kwala matsiya ce aka koya ya gaba da shi matsala ce wannan ko ba matsala bace kenan da yakan san kimar iyaye ne idan ya san me idan ya san addini yanzu a maganar da nake yi mun samu dan majalisa da baban sa yaje Abuja yana so ya ganshi kwanan sa uku bai ganshi ba kwana uku yana gida sai dai matar ta buga masa
tace honorable baba fa har yanzu yana nan yace to ai shi baba na fada masa Abuja nan ba wurin zuwan sa bane to me kawo shi ya zauna can kauye mana in na samu dama ai zan zo ni abubuwa su mun yawa special assignments engagements now I am tied up sai ka shiga kabari zaka san tied up wai uban sa kwana uku Abuja yana so ya ganshi bai ganshi ba wanda da surukin sa ne yazo wato babban supermarket da ake da shi Abuja nan zai je ya dirka a daibo faro a daibo can juice a daibo la kasira a daibo miss fruta a daibo five alive da chibita da don simon da idan an gashi an ce lafiya yace ai special day my honorable illo has arrived wai illo din ba ya zama honorable to abin da yake faruwa idan kuna so ƴaƴanku su kimanta ku kuna so duniyar da kuke hangen za su samu ku ci moriyarta rule number 1 shine zama kun koya musu addini a lokacin ne za su san kimar ku a lokacin ne za su san darajar ku yana da bakin ciki kwarai da gaske idan aka bude private school ta boko a cikin garin Bauchi sai kaji an sa kudi ana biya a term naira 15,000 a term naira 20,000 a term naira 30,000 amma saboda gadara makarantar ma ba a daka kai kudin makarantar ba sai dai a ce ka karbi tailor ka je ka biya a banki ka kawo makaranta tailor amma za ka ga uba ya dakatar da harkokinsa gaba daya ya kama hanya ya je ya karbo ya je ya biya sai ya kammala da wannan hankalin sa ya kwanta duk term sai yayi wa yaron sabon uniform set 2 ko set 3 ya tana da motar da za ta kai su duk matar da ta kuskura ta aiki yaro lokacin da yaron zai tafi makarantar boko za ta ga bala'i a cikin gida akwai wanda talabijin ya samu yaron suna kallo suka makara ya dauki talabijin din ya zo tsakar gida ya rusa shi da kasa idan talabijin zai kawo ƴaƴansa su makara makarantar boko za a fasa shi amma lokacin da za su je makarantar islamiya wannan ba damuwar sa bane suna da uniform ba su da uniform ba damuwar sa bane an kira PTA meeting na iyayen yara a ga ya za a inganta makaranta ayi Qur'ani gata ba ajanda sa bane kudin makaranta sai ya ga dama ya biya in ayi magana ce to ilimin addini ai abinda ake biyan kamar sadaka ne an ce bata kadan bata yawa kaji dan wuta waye ga maka sadaka bata kadan bata yawa waye fada maka cewa ai ƴaƴanka wa aka dora wai tarbiyance su wa aka dora wai karantar da su wa aka ce ya dauki matakin ilmantar da ƴaƴan sa addini alaramma hakkin waye wayannan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون الله ما دوكين سركي يا يا أيها الذين آمنوا يا كل دسك إيماني قوا أنفسكم وأهليكم نارا كوكارا إيالانكو كوكارا كاونانكو كوكارا إيالانكو دا غشي غوتا إنجا الله ما دوكين سركي wuta ba irin ta duniya bace Allah ya ce wa quduha an-nasu wal hijara makamashin wannan wuta shine mutane da duwatsu kamar yadda ake sa karmami da itace da kananzir a hura ta duniya ta lahira kuma mutane da duwatsu ake sawa a hura ta Allah ya ce alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru a wannan wuta in an sa ƴan wuta ba za a bar su haka kawai ba akwai mala'iku gandurobobi waɗanda su ne masu lura da ƴan wuta suke daukan nauyin azabtar da ƴan wuta Allah ya ce ya halice su ga su da karfin bala'i ga su da kaushin fushi ba sa murmushi ba sa fara'a ba rahama ko tausayi a zuciyar su ba san da suke jin sanyi a ransu sai sun samu dan wuta suna babbaka shi sun hada masa azaba an hada masa bala'i sama da kasa ya rasa inda zai sa kansa a lokacin ne suke jin sanyi a ransu kamar rana ta da ke ga ka samu ruwan sanyi mai kyau kana sha alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum ba sa saba wa Allah a duk lokacin da Allah madaukin sarki ya umurce su wa yaf'aluna ma yu'marun sannan suna aikata dukkan abin da Allah madaukin sarki ya umurce su kai aka dorawa ka tarbiyantar da danka kai aka dorawa ka ilmantar da danka malami ka sa ya ba harkokin shi yana da iyalai yana da mata yana da yaya muka kawo shi muka tsare shi muka tara masa yara muka ce ya karantar da su ya tsare mana mu kuma wannan na office neman kudi wannan na kasuwa neman kudi wancan na ina ne neman kudi kuma ba za mu iya biyan kudin makaranta da za a biya malamin nan albashi da zai rufa wa kansa asiri ya rufa wa iyalansa asiri ƴaƴan naku da suke neman ilimi su gane ilimin yana da kima yana da daraja fada mun yadda ƴaƴanku za su yi sha'awar karatun alqur'ani mai girma su ga makarantan qur'anin da ke cikin jihar Bauchi su ne a cikin wahala su ne cikin tsanani su ne asha'asa agabara su ne ba su iya sa riga mai kyau sai an ba su su ne ba su iya sa hula mai kyau sai an ba su su ne hannun rigar su ba lin su ne ba su
iya cefa ne su ne suke zuwa awon masara suna layi su ne ake ganin su cikin ka fada mun yadda danka zai yi sha'awan karatun alqur'ani mai girma wai bari in tambaye ku me yasa ake ta competition a wajen karatun boko da neman sa ba an ga ana samu kuriya wurin bane ba an ga mutane sun yi sun dawo suna shiga manyan motoci bane ba an ga mutane sun yi sun dawo suna sa manyan riguna bane ashe idan kuna so ƴaƴanku su yi sha'awan karatun addini kuna so ƴaƴanku su yi sha'awan ilimin addini sai kun mutunta malaman addini sai kun karrama malaman addini yaushe za a ce malamin da ke karanta da alqur'ani a makaranta shine in ya tashi neman aure a gari kowa zai bashi da an ce wa ke neman ta a ce akramaka Allahu a ce to fa amma malamin da karambani yanzu ina shi ina ita to ya zai yi rike ta me yayi aikin shi zamu sai da akuya ta dawo tana ci mana danga sai kaji an fara dauko wani karin magana banza da wofi an fara wulakanta shi suwa suka jawo addini mu wannan kaskanci suwa suka jawo mu addini mu wannan wulakanci ba kowa ba mu muka jawo kanmu da kanmu kuma sai mun gyara dan labarin tambaye ku ku zagaye Najeriya gaba daya ku nuna man pastor da kuka taba ganin ya tafi kasuwa zai auri masara akwai shi ku zagaye Najeriya gaba daya ku fada mun pastor da kuka taba ganin ya shiga cikin gari yana neman gidan haya ina yake kenan idan kuna so ilimin addini yayi daraja ƴaƴanku su yi sha'awar karatu to kaida ta farko ku yadda za ku iya cire dukiyoyinku za ku iya cire kudadenku a ga irin waɗannan makarantu an ba su gata to a lokacin ne za a cusa wa yaro tarbiya a cusa masa san Allah a lokacin ne yaron duk abin da ya samu a duniya zai tuno da haƙin da mahaifinsa Allah madaukin sarki ya dora masa in ba haka ba a matsayinka na kai da ka haife shi karuwarsa sai tafi ka daraja a wajensa ban mantawa mun samu wani ciya mana local gamma karuwarsa ta buƙaci ya bata kudi 40,000 tun 40,000 tana da daraja tana so za ta bada furniture ɗinta a gyara mata yace ki zo ƙarshen wata ki karba ƙarshen wata ta zo yace to an samu matsala kin ga ga joint account ga menene an yanke waye garan ya samu matsala kuma banki sun ci ga COT menene ya mata surutu yace amma ga 20,000 ki yi hakuri in Allah ya kai mu wata mai zuwa zan baki sauran 20,000 din bata bar wurin ba sai da ta zage shi ta wuce ta samu abokin sa ka san abin da honorable ya mu a wai ya mu alƙawarin 40,000 yanzu yana zo ya ban 20,000 wai 20,000 sai next month yace honorable din yace mi koma 20,000 din ta mi koma sa yace bai isa ba sai ya cika sauran 20,000 din ya yana cikin click din mu zai ba mu kunya ai wannan sakar ce ne ai wannan zuban mana da class ne je ki daga baya ki dawo ta kama hanya ta tafi tana tafiya sai kira wani yaro yace kai ka san kauye kaza yace yace ga 20,000 kai wa uban honorable uban sai yana kauye je ka kai masa tunda an ba karo sa 20,000 ba ta so kai wa tsoho shi yana so tsoho yana zo na sai ga yaro ya zo baya an gaisa yaya danka ya aiko ni daga gari me ya faru kudi yace in kawo maka sai aka mika tsoho ne da bag ya bude irin yan naira 20,000 ta dadin nan mai kwarjini da barazana 20,000 tsoho da yaga 20,000 tun da yazo duniya bai taba ganin 20,000 ba yace yanzu wane yace a kawo mun yace yace Allahu akbar Allahu akbar raban da naga wane da ido na hannan manta ina ta kuka ina cewa ya rabu da mu ashe yana can yana mar tattali kai sai da tijo ya fashe da kuka bai taba ganin 20,000 a rayuwarsa ba kudin da ya ba karuwarsa ta rena kudin sun sa baban shi kuka da Allah wannan ko kai aka ba takarda da biro aka ce kai list din yan wuta ba za ka sa sunan shi a ciki ba ai top on the list ma ya kamata ka saka shi ya ku iyaye magabata ba sa sakaci da ilimin ƴaƴansu wannan yasa an ka kalli ƴaƴan magabata za ka ga mafi yawan su suna yara kanana suke haddace alqur'ani mai girma Abdullahi dan Abbas ya haddace qur'ani mai girma yana da shekara 10 ko shekara 11 a duniya yana cewa annabi bai bar duniya ba hatta jama'atu tanzil sai da na haddace alqur'ani mai girma daga bakara zuwa nasi an yi sabani annabi ya rasu yana da shekara 10 ne ko yana da shekara 11 wannan ya nuna da ya samu qur'anin a ajane watakila tun yana shekara 7 ko 8 zai iya haddacewa da dama daga cikin su zaka ga suna haddace alqur'ani mai girma wasu suna shekara 8 a duniya suke haddace alqur'ani mai girma kamar irin su imamu na shafi kamar irin su hafizul iraqi suna yan shekara 8 wasu na haddace qur'ani mai girma suna yan shekara 7 a duniya kamar irin su ahmad ibn hanbal kai ayaye magabata akwai wanda suka haddace alqur'ani mai girma suna da shekara 5 a duniya hatta mata da ke cikin su suna kanana suke haddace alqur'ani mai girma irin su wato ainihin wato hafsat wato irin su wato ainihin ummu darda tana karama ta haddace alqur'ani mai girma irin su Hafsat bintu Sirin kanwar Muhammad ibn Sirin ce babban malamin nan masanin ilimin addini Hafsat tana yan karama ta haddace alqur'ani mai girma duk karatun ibn Sirin in an zo masa tambaya akan matsala ta alqur'ani sai je ku je ku samu Hafsat ku tambaye ta ya take karantawa ya yadda a fagen alqur'ani mai girma ya mata saranda ba sa wasa da karatun alqur'ani mai girma saboda daraja da kima da take ciki fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujilla lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min ataji wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi
ulaika ahlullahi wasafwatul mala ulul birri wal ihsani wasabri watuka hulahum biha jaa alquranu mufassila. Shehu malami Shadi yake cewa ya kai makarantin alqurani mai girma wanda ka rike shi gangam kake girmama shi kake mutunta qurani kana kamba mashi yace albishirinka kace goro mahaifinka da mahaifiyarka in kiyama ta tsaya Allah zai sa a kira mahaifin qurani da mahaifi wato mahaifin makarantin qurani da mahaifiyar makarantin qurani bayan an yi general assembly na mutanen duniya gaba daya sai Allah madaukin sarki ya sa a mutu a musu wata karramawa a gaban taron duniya a kawo alkaba ta haske tana kalkali a sawa mahaifi da mahaifiyar makarantan alqurani mai girma alkaba saboda haskenta da za a kawo ta duniya hasken rana da hasken wata zai iya dishewa sai a dauko wani kambe na zinari a dora musu aka wani zinari daga aljanna yana kalkali yana walkiya wai me yasa saboda ƴaƴan su sun haddace alqurani mai girma shi fa baban alarama ne ba shine alarama ba ko shine alarama ba shi ya haddar ba ko shi ya haddar waye haddar dan shi albarkacin kaza kadangaru guda biyu ba kadangare dai ba kadangaru guda biyu suka sha me suka sha ruwan kasko saboda kawai sun karanta dan su ya karanta alqurani mai girma sai ya ce to in wannan shine sakamakon baban makarantun qurani mai girma in shine sakamakon mahaifi da mahaifiyar alarama fama zannukum bin najil inda jazaihi to shi dan wanda shi ya hadda to shi ko menene sakamakon sa shi dan da aka ce albarkacin sa to shi ko menene sakamakon sa a wajen Allah yace ulaika ahlullahi wasafwatul mala wadannan wato sune mutanen Allah ahlul qur'an ahlullahi wa kasatuhu sune zababbu sune na musamman a wajen Allah madaukakin sarki wannan yana nuna kima da daraja da take cikin neman ilimi ya ku dalibai yanzu yadda mutane duniya ta daibe su gaba daya yasa yara da dama sha'awan qur'ani bai ba su sha'awa neman ilimin addini bai ba su sha'awa babban tunanin su ya zai a nemo duniya ya zai a nemo wato ainihin atarata ku saurara ku ji wallahi kudi ba su kai ilimi kima da daraja a wajen Allah ba haka ne ko ba haka bane malamai suka ce kima ta ilimi tana gaba da kima ta kudi me dalilin su suka ce dalili na farko ilimi duk wanda ya nema zai samu amma kudi kana iya nema ka rasa haka ne ko ba haka bane yanzu a garin Bauchin na kona tun kana karami yake zuwa kasuwa kawai ya je celede ya je bara haka ne ko ba haka bane duk kasuwar kauye duk rokar da ka sani da mai rai da wacce ta mutu duk ya taba hawa an je ina da shi kasuwar kauye ne mame kuma har yanzu yana nan tsiya tsiya da kare yake ce fare haka ne ko ba haka bane ina so a cikin garin Bauchi ka nuna min wanda ka san shi tun yana karamin ilimi yake nema har yanzu ya girma kuma yana nan jahili bai samu ba akwai shi kenan kudi ba su da tabbas kana iya nema ka rasa ka samu mutum yayi dilalin tumaki ya sai da gwanjo yayi danyen kaya yayi dan atamfa yayi tallar shadda ya koma layi yan katan an ce ana samun kudi a taki ya fada an ce kudi sai black market ya fada amma duk da haka kudin ba su samu ba an ce yanzu kana son kudi shiga siyasa ya shiga duk siyasar da ya fada sai Allah ya kada ta yana nan tsiya tsiya in ya fada mai cin ma sai ya zama wayanda duniya ke hannun su ba su san da zaman shi ba yana nan dai tsiya tsiya bai tara ba amma ilimi duk wanda ya nema akwai gurgurdan abinda Allah madaukin sarki zai bashi da wannan malamai suka ce ilimi yana gaba da mai yana gaba da kudi dalilin su na biyu suka ce wato kudi idan kana da su kai zaka tsare su amma ilimi in kana da shi ilimin da zai tsare ka haka ne shi yasa duk gidan da kaga an yi katuwa katanga kaga katanga kamar daga kasa ta tsuro ta tashi cikin sararin samaniya an kawo fasassun kwalabe da kusoshi da wata waya mai reza reza ga firda firdan masu gadi to akwai kudi a gida haka ne ko ba haka bane yanzu ana rama akwai firakar da masu gadi a gidanka da security waya to qur'ani ne a cikin gidan yanzu zaka iya diba ga fili ga mai doki kenan kudi in kana da su wa zai tsare su kai zaka tsare su saboda haka suke wahalar da mai su ilimi kuma in kana da shi wa zai tsare shi ilimin ne zai tsare ka shi yasa idan malami ya bambar ma ko ya kasasaba sai ka ji an ce sai ka ce ba malami ba me yasa ake cewa sai ka ce ba malami ba ana ganin ilimin ya kamata ya tsare shi ya zamana ya hana shi ya aikata bambarmar da ya aikata malamai suka ce dalili na gaba da kudi yake gaba da ilimi shine sifar wato ilimi yake gaba da kudi shine sifar ilimi sifa ce ta Allah sifa ce ta annabawa sifa ce ta mala'ikun Allah madaukakin sarki sifa ce ta duk mutanen kirki inda ka same su a duniya alaramma ni na san kai shaida ne ilimi sifa ce ta Allah wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa me suka ce
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ماشي. قال إني أعلم ما لا تعلمون تذرتي. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الله أكبر aya ta baya kala inni a'lam wane ne yace inni a'lamu Allah ko kenan sifa ce ta Allah ilimi ko ba sifa ce ta Allah ba innaka antal alimul hakim wane ne alimu a cikin wannan ayar ba Allah madaukakin sarki ba kenan ilimi sifa ce ta Allah sifa ce ta annabawa shi yasa kowa yake so a sifanta shi da ilimi yanzu idan mutane guda biyar suna tafiya sai ka ce malam gaba ɗaya za su juyo ko akwai wanda ba zai juyo ba duk jahilcin mutum yana so a ce masa malam da ka ce Allah gafarta malam sai ya ce almajiri dai almajiri kuma ƙarya yake a cikin ransa ya ji dadi to da Allah in mutane hudu suna tafiya ka ce jahili akwai wanda zai waye kai ba ma hudu ba guda ɗaya na tafiya ka ce jahili zai juyo in ka zo ka ce kai jahili da kai nake yiwa yana juyowa sai ya baka one blow kenan sifa ilimi kowa yana so ko akwai wanda bai so malamai suka ce hanya ta gaba da ilimi yake gaba da kudi shine kudi ana sata su amma ilimi ba a sata shi na san da dama daga cikin ku sun taba jin labarin an yi sata kudi haka ne kun taba jin an yi wani alaran masatar hadda yanzu kaddara ai kun san ne ba wanda aka yarda shi kamar liman in Allah ya kai mu ran juma'a liman ya tsaya a masallacin gollaga ga alkeba ga rawani ya ce jama'a ku saurara muna kira gwamnatin jihar Bauchi ta dauki mataki sace sacen da ake a garin nan yayi yawa jiya da daddare wani abu ya faru ya ba mu tsoro labari ya same mu ta hanya ingantacciya barayi sun tsallaka gidan alaran ma adam sun masa satar tilawa izo 30 yanzu tilawa nan da kuka sani izo 60 sun kwashe 30 sauran 30 abinda ma fi bakanta mana rai 30 din na kasa suka kwashe duk ma yannan yanzu babu su sai ya sake sabuwar hada dan Allah ilimin ya fada wannan magana ya za ku ce za ku yadda ashe ya ce liman ya sha kwaya ko kuma ashe ya kamata a dubo alaran rabbi su masa ruqiya ko za a fidda wasu aljanu ana ganin liman ya tabu wato kada an kai kowa ya da ƙarya ne to amma mu kaddara cewa yi jiya labarin da muka samu ya ba mu tsoro barayi sun tsallaka cikin gamman house na Bauchi sun yi sata sun balla sef sun ɗabi kuɗi da an ce kuɗin ya kai miliyan 250 nan take za ku iya cewa ƙarya ne a'a sai dai kun bincika abin yana iya zama gaskiya yana iya zama mai ƙarya a yi sata a gamman house har tsaro da ke ciki kun yadda is possible zai iya yiwa amma a ce an yi wa alaran ma sata wannan kan kowa ya yi da muttafaqun alaihi unanimously agreed ƙarya ne wannan ya nuna ilimi ba a me ba a sata shi malamai suka ce bayan haka har yanzu ta inda ilimi yake gaba da kuɗi shine kuɗi idan kana raba su sai su ƙare ilimi in kana raba shi sai ya ƙaru an gane yanzu taron mu nan gurin da zan zo sai na zo da miliyan naira miliyan ɗaya sai na ce a raba a ba kowa naira 5,500 akwai wanda ba zai samu ba haka ne ni kuma sai dai a dawo mun da jakar da kuɗin suke ciki a ce ga jakar ka ba ko kobo a ciki haka ne to amma yanzu idan na zo da sura guda ɗaya kamar kul huwallahu ahad na raba muku nan sai da kowa ya haddace ya iya kowa ya samu to ni tawa fa a ba tana ba ta ƙara kyau ko ba ta ƙara kyau ba ta ƙara kyau ta ƙara ƙarfi shi ilimi kana raba shi yana ƙaruwa kuɗi kana raba su suna ƙarewa shi yasa shehun malami Ali Waƙilu yake cewa ƙulun ƙulifit abudun ƙule ƙalau na ƙale ƙalubale kacinci kacinci meye abun da yake yado kuma dunkule ya watsu ya barbazu tattare da rassa gashi a mulmule idan ka ture zuciya da ilmu ake kalubale tambaya Ali Waƙilu yake yi wai menene abun da yake yin yado an san yado abu yana yin yado wai yana yado kuma gashi a dunkule ah not possible ko dai ya yado ko kuma ya me ko ya dunkule amma ba zai yi gashi yayi yado kuma a dunkule yake ba wannan bai yiwa saboda sibbofi ne guda biyu kishiyar juna ya watsu ya barbazu kuma a tattare zai yi ko dai ya watsu ya barbazu ko kuma ya yi me
ko ya tattaru dole da ya zabi guda daya amma ba zai yi duka guda biyu ba yayi rasa yayi branches ko kuma gashi a mulmule zai yi ko dai ya rasa ko kuma ya me ya mulmule yace to menene abin da ya hada wayannan siffofi guda biyu makishiyantar juna gaba ɗayan su malamai suka ce shine ilimi shi yasa yace idan ka ture zuciya da ilimi ake kalubale ilimi shi kadai ne yake yin yado yana nan a dunkule shi yasa zaka iya samun malami a garin Bauchi Allah ya bashi tarin ilimi ya karanta da dalibai wasu su yi Gombe wasu su yi Jigawa wasu su yi Kano wasu su yi Plato wasu su tsallaka Kaduna su je su wawwatsa wannan ilimin nasa kun ga ilimin yayi yado ko bai yado ba nashi yana nan dunkule ko nashi ya rushe ilimin ya watsi ya barbazu ko bai watsi ya barbazu ba amma nashi yana nan tattare ko bai nan tattare ilimin yayi rasa ko bai rasa ba nashi yana nan mulmule ko baya nan mulmule nashi yana nan mulmule ilimi shi kada yake da wannan sifar kenan wannan shi yake nuna muku cewa ya zama wajibi ku dauki matakan da ya kamata ku dauka irin waɗannan makarantu mu ga cewa an inganta su an raya su kamar yadda ya kamata ba zan manta ba wani commissioner ilimi a cikin commissioner na ilimi da ake a jihar Kano yana bada labarin wani abun mamaki da ya gani akwai wata makaranta da wasu suka bude ba musulmai bane bajin makarantar sai suka sa katon cross shine bajin makarantar akwai wani alhaji ya kai dansa makarantar sai kawai ya ga dansa da uniform da katon cross shine hankalin sa ya tashi ya za a sa musu cross a jikin yayan su shine ya taho abishin commissioner ilimi yana bala'i dan me irin waɗannan makarantun gwamnatin jiha za ta musu rijista ayyo makaranta rijista kuma ta sa bajin ta zama cross sunan Kano ce ba wanda ya isa duk matakin da za su dauka billahi allazi sai Kano ta kama da wuta commissioner ilimi ya masa kalmomin da ya kamata ya masa na kwanta masa da hankali da nuna masa cewa ga ka'idojin da ake registration amma za su kira shugabannin makarantar su yi guardian din su da councilor nasu bayan an gama sai commissioner ilimi ya rako shi waje da yazo sai ya ga motar da ya shigo yazo yake masa wannan complaint motar ita kadai idan an saida ta za ta iya gina wannan makarantar da yake surutu akan ta guda biyu motar da yake shiga kawai amma saboda lalacewa bai iya gina wa musulmai makarantar da za su yi karatu ba shi kansa dansa ga makarantar da yake karatu wai yanzu kuma wai shi mai kishin addini ne yazo yana yi wa commissioner bambami wani irin rashin hankali ne da al'ummar mu mu babban matsalar mu ba mu iya cire dukiya mu kake saboda karatu yaya daga cikin manyan lauyoyin Najeriya akwai wani fitaccen lauya Gani Fawemi musulmi ne dan asalin sunan Abdul Gani ne duk da cewa dan kudancin Najeriya ne musulmi ne kuma mai kokari wani abu da yayi wanda ya bada sha'awa akwai littafin sa da ya taba rubutawa ina karanta littafin sai naga yana bayyana cewa yayi dedicating na littafin ya sadaukar da littafin wa mahaifiyarsa me dalili sai fada yace saboda mahaifiyarsa har gona ta je ta yi kwadago ta yi barema domin ta biya masa kudin makaranta an kai matsayin da za su iya zuwa su yi kwadago su yi barema su biya wa ƴaƴansu kudin makaranta sai ga shi kadai ya tsallako arewacin Najeriya ya ce a bashi ƴaƴan talakawa guda 200 zai dauki nauyin karatun su har su yi digiri shi kadai wanda sanda yake neman ilimin mahaifiyarsa ke yin barema tana yin kwadago to mu bamu da irin wannan a cikin al'ummar mu me yasa nake fadin wannan in akwai su to ba su da yawa sun yi karanci kwarai da gaske da wuya ka samu mai hali mai arziki ko dan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko dan siyasa wanda zai ce ai masa sensor cikin ƴaƴan talakawa da ke angosu yana so duk shekara a kawo masa guda uku ko guda hudu wanda zai dauki nauyin karatun su ko kwara biyu ana samun masu yi amma ba su da yawa da a ce sauran suna yi da ma matsalolin mu gaba ɗaya sun kare wanda za a rinka tura su ana daukar nauyin karatun su mu babban matsalar mu kowa ramin kura ne daga ke sai ƴaƴanki dan shi kan da ya haifa sai ka ji yaron yana karatu a Middlesex University a duk shekara kudin makarantar miliyan 2 da rabi dan sai yana karatu a Texas University yana biya masa miliyan 3 a duk shekara dan sai yana karatu a Cambridge University dan sai ya tafi San Francisco ya tafi Miami yana Las Vegas yana Chicago to ai bai yayi godin kuma ko dan da zai dawo ko ba zai dawo ba to babban matsalar take faruwa kenan ƴaƴan talakawa sai mu ce babu ruwan mu da su yi da kansu yi duk daya karshe sai ƴaƴan namun da muka ce sai su shi kuma Allah sai ya ce bai san su sai kaga babban mutum yana ganin ƴaƴan talakawa yana sha'awa saboda ya ke taimaki ƴaƴan talakawa shi kuma Allah ya ɗebe wa ƴaƴan shi albarka sai ya ga yaran daga dan kwaya sai dan shalisha sai dan wiwi sai dan shambula da ashana dan shan ruwan kwata da kashin kadangare su kurdail a master miss da alabukun dan shakan man fetur shakan tiririn juji shakan tiririn masai shakan kwaktin pulut su zigi da su man da su bob siriri da su jaga judu sai ya tara masa su sirrin da ke ciki ya ce bai san ƴaƴan talakawa ga ƴaƴan talakawa an gosu sun gama secondary school suna da 5 credits including maths and english za su iya ja zuwa jami'a so ilimin da zai zo ya amfani al'umma amma ya ce babu ruwan shi bai damu da su ba
ƴaƴansa kawai ya sa gaba wannan shine babban matsalar da ke faruwa kuma wayan anyi magana sai ka ji wannan din ma mai dama dama ne akwai wanda karatun dan nasa ma bai dauke shi da muhimmanci ba balle ƴaƴan talakawa ina tabbatar muku yanzu bincike ya tabbatar da mu a nan arewacin Najeriya kashi 15 cikin 100 sune wayanda suke iya kashe 5% na income din su akan karatun ƴaƴan su 5% just 5% sauran kashi 85 ba su iya kashe 5% na income din su a karatu akan karatu yayin su dan sa ba bai iya kashe kudi dan nasa ya karatu mu idan kashe kudin mu yake bashi ya tsere dan takarar chairman shedan yace in ka kuskure kabari ya fadi an yi abun kunya to nan ne zai ce billahi lazi ba wanda ya isa kaga an daibo kudi ana narkawa an daibo kudi ana yanzu kuga irin pastoci da ake mannawa a cikin Najeriya kaji mutun da yayi ya buga poster ta naira miliyan 30 an bi an manne ran da ya manna ta da tsakar dare ake mannawa yara su zo da bokitin su tati suna mannawa da tsakar dare washe gari yan adawa da daddare su kuma za su turo yaran su su ce ya haka mun ga poster wani da wani anan kar a kuskure cikin dare a daye ta ba mu so mu ga ko daya cikin dare kuma wayannan su zo su daye gobe manna ta miliyan 20 jibi da tsakar dare a daye gata manna ta miliyan 15 citta a daye masoro ya manna ta zargade a daye yana gilawa ana rusawa wanda wayannan kudaden kadai da za a dauko su a ce a investing a makaranta ɗaya daga cikin makarantun mu wani irin ci gaba za a samu ci gaba za a samu mai yawa ko kuma yau kana mannawa wani abokin adawa shi kuma an shiryo tasa duk inda aka manna taka kan takan zai zo ya manna kuma da ba fasa tsakar dare ake mannawa ko baka isa ka kai kotu baka ce dan me aka manna akan taka wannan kudin shikenan an tafi asarar su amma ga abubuwa muhimmai da ya kamata a ce an maida hankali akan su ba sa cikin abubuwan da ake dauka da muhimmanci a mayar wani kuma sai in ya ga wata bazawara mai dan shan kalangu haka to a lokacin ne zai ce ina amfanin kudin sa lokacin ne zai ga bala'i wani alhaji ya ga wata yariya yana so ya je yana magana ba ta fitowa ya rinka tura mata kudi yana mata overdose na kudi har sai da ta amince tana yin tadi tare da shi yarinya ta amince uwarta tace ita bata yadda ba ya rinka danna uwar kudi sai da tace ta amince uban sai ya ce to shi ma billahi lazi bai yadda ba ya rinka tura uban kudi uba ya amince sai wani kawun yarinya yace ko garin zai kama da wuta ba za a aure ba sai ya dinki ran sai can yayi me kusan wani abu sai da ya samu ya dinke ko ina ba inda matsala ta saura sai family suka hadu suka mutu suka ce ba za su bashi ba ya za a suka ce mu masa kura da hali sai aka kira shi aka ce alhaji yace na'am magana yarinya ai ta malele da kake nema yace yayi kwarai da gaske suka ce to kaga dai ai mutum ba zai ki mutum ba bauchi ya za ta cuce ka kenan yace eh mutum ba zai ki mutum to yaya matsala guda ɗaya ce alhaji yarinya tana karatu saboda haka ba za mu iya maka alƙawari ba yanzu izan ta 20 saura 40 sai dai in zaka jira har sai ran da ta gama izo 40 alhaji yace ba matsala zai jira yana tashi yana zuwa gida sai ɗebi kudi naira 30,000 sai ya ce a gano masa alaramman da yarinya ke karatu a wajensa ana ganowa sai ya kwashi 30,000 ya nufi gida alaramma ya sallama alaramma ya fito yana fitowa aka aje masa leda bagi da kudi 30,000 a ciki irin yan naira 20-20 ɗauri tari guda alaramma ya duba ya ga kudi ya ce alhaji wannan kudin fa alhaji ya ce naka ne da sharadi guda ɗaya me sharadin alhaji yace akwai wata yarinya yar gidan wani an ce a nan take karatu yace kwarai da gaske a wace sura take yace wala tujadilu tace to yace to ba tare da mu yi mujadala da kai ba abinda nake so wannan kudin duka naka ne amma kamin sati mai zuwa ta sauka ba je sauka izo 40 ba ala rabba yace shi ne kawai matsala yace wannan matsala bai sauki ba yau sharala aka ce laraba yace Allah kai laraba bai zuwa in ta ki sauka ma da tsiyatsiya za mu turo matsiyaciya ta fado karka dauka wai yarinya kyakkyawa ce saboda kanta ya kawo haka a wato ya ki sharan masallaci ne Allah ya hada shi da sharan gidan giya ya ki ya taimaki al'umma ya ki taimaki addini Allah ya hada shi da matsala in kaga yarinyar wata yaddu kurkura shi haka yaddu kununu da za a daura mata igiya a kunkumi a yi tashe da ita a watan azumi Allah kadai san nawa za a tara wannan ita ce babban matsalar da muke fama da ita shi yasa makarantun mu irin wannan sai kaga idan ba an samu malamai masu tsoron Allah da imani kamar irin malaman da suka tsara wannan makaranta ba wallahi sai malamin da kasuwarsa ta fadi a kasuwar malanta ba wanda zai iya saya saboda bai iya ba bai da qualification da ya dace sai irin su ne zamu tattaro mu kawo mu ce su karantar da ƴaƴanmu addini duk malamin da mai tsada ne sai dai in shi da kansa ne ya sadaukar da kansa ya zo ya karantar amma mu ba mu iya hadawa mu biya masa salarin da ya dace domin ya karatu makarantar kanta ba mu iya samun mata yanayin da ya dace yanzu ana maganar dalibai da dama wasu na karatu temporary
wasu na karatu a cikin masallaci, a haka ma an samu gata. Wani bawan Allah ya gina wa makarantar wasu azuzuwa. Ya Allah, bawan Allah da ya gina wannan makaranta azuzuwa, Allah ka gina masa gida aljanna. Amin. Ya Allah ka gina masa gida aljanna. Amin. Ya Allah ka ƙara yaukaka dukiyarsa. Ya Allah ka ƙara burunƙasa dukiyarsa. Allah ka tsare masa zuri'arsa ko bayansa. Allah ka tsare masa zuri'arsa ko bayansa. Ya Allah, ƴan ƙananan kurakurai da ya Allah duya he masa tura shi aljanna ba matsala. Amin. Ya Allah. Allahu Akbar. To amma duk da haka ana magana har yanzu akwai matsala ta karancin azuzuwan karatu. To inda daliban za su yi karatu ma akwai matsala. To ya kake zamani yanzu headmaster ya zo nan gurin yake ta dogon jawabi da ilimin muka da hikimomi a ciki. Da zaka je office din sa kaga office da ana yake aiki. Wataƙila sai ka dauka sansanin yan gudun hijira ne. Mu ma samar da environment wanda zai iya karban aikin da zamu yi ma mun gagara. Wai kudi ne bamu da su ba gaskiya bane. Ina tabbatar muku ba gaskiya bane. Musulmai in suka yi kukan cewa talauci ya hana su taimaki addini sun yi wa Allah butulci. Haka ne ko ba haka bane? In suka fado da su kwanan nan wanda ba musulmi ba guda daya ya dauki kudi dala ta Amurka miliyan 100 ya ba mutanansa, an maida kudin zuwa kudin Najeriya naira biliyan 15. Mutum daya ya dauki 15 billion naira, billion not million, with ba billion naira. Ya ba al'ummarsa a nan Najeriya, jaridu sun buga, kun san waye, na san waye. Haka ne ko ba haka bane? Kuna so ku ce mun bamu da musulmin da yake da kudin shi? Abinda ake so a gaya mun kenan. To mu ina namu suke? Me ya matsayin da ya taba rikewa Najeriya? Ba minista kawai ya taba yi ba? Ministan ma ba mu muka nada shi ba? Ko ba mu ne muka bashi ministan ma kansa inda ya dan makale gurgura ba? Wannan cikin abin ne dan kurbo ne, dan fesa musu gadan. To mu dan me ba mu yi irin wayannan ayyuka? Dan me? Wai me yasa haka? Ga mu da addini mai kyau, addini mai tsafta, addinin da muke da tabbas Allah yana biya a ranar tashin alkiyama. Amma wai ya za ka yi ma irin wayannan ka isar da sakon zuwa kwakwalinsu ya zama aiki? Juma'a dai ba su zuwa, sai dab da za ka sai an yi raka dai, su raka dai ta ishe su, hawan feda suke mata. Lokacin da yake sanar da akwai wa'azi a ainihin bakin kura, to a lokacin kuma shi har ma ya shiga mota ya daga gilas ya saka ACB, ba ji me aka faɗa ba. In ya kunna rediyo ya ji kira'a za a fara wa'azi sai ya kashe. In ka je office ɗinsa ko sallama ba zai yi da kai ba. Kana assalamu alaikum yana hada fuska, yana who is shouting outside. Wai sallama ma, wai you are shouting outside. Wai me so ka ce masa assalamu alaikum? Wai me za ka ce masa? Kawai ka kwankwasa kwankwankwan excuse, may I enter please? Lokacin da zai girgiza kai ya ce yes, coming. Wai shi dan new millennium ne mai tunani iri na Bature. To ka faɗa mu wannan ya za ka yi da shi? Ba da dadewa ba, a jihar Gombe muka samu wani mutum ya mutu guda daya, a cikin Abuja kawai ya bar gidaje manya-manya sun kai wajen guda 100 cikin garin Abuja kawai. A Port Harcourt ya bar estate maƙudan nerori da aka tara a account, banda Allah ba wanda ya san nawa ne. Amma wallahi da muka zauna aka yi lissafi a rayuwar shi gaba daya, ba mu iya gano ran da musulunci ya taba cin albarkacin naira 150,000 a duke shi. Kun san wani abin tausayi? Abin da ya bari a duniya matar shi guda daya da yarsa kwara daya tallintal, ita ma matar ba jihar Gombe bace, guda daya sai yarsa ɗansa namiji kwara daya tallintal, ɗansa nan namiji kwara daya da ya bari an samu wato ainihin ya sha makance, an samu impediment to inheritance, ya sha makance duk danginsa. Daga sanda ka bar ɗa namiji ya yunka da ƙannanka ba mai gado, balle kawu da gogo da yafendo da yagwalgwal da yagana da yawace, duk an tare su gaba daya. Kuma uwar shi ta mutu, uban shi ya mutu, kenan duk wannan dukiya ta matar shi ne da ɗansa kwara ɗaya tallintal. Ya ƙara rayuwarsa, bai taɓa aika ko duk abin da ya tara, bai taɓa tura wani abu wanda zai samu lahira ba. Wani irin bala'i ne. Jihar Zamfara mun samu musulmi ya mutu, tsohon ya riƙe kwamishina local government, tsohon ma'aikaci ne. Wai shi kadai ya bar gidaje 100, gida 100, ba wai shafa labari shuni ba, gida 100 ya bari. A gidajen akwai gidan da aka samu manyan motoci jifa-jifai, daga mota karama a ciki ita ce ta miliyan 8 zuwa miliyan 15, miliyan 20. Ya ba gida ɗaya aka samu jib wajen guda 10 a kulle a cikin gida, saboda ana tsoro an saci kudin akai banki. Akwai doka da bankuna dole su rinka sanar da hukumar binciken kudaden Najeriya duk ajiyar da aka yi a banki, to yana tsoro ta bullo. Akwai CICPC, akwai wacece ba za a kai ba, sai dai a sai gidaje, a sai motoci, a tara, a sai dunkulan zinari a aji, iya abin da kawai ake kenan.
duk an ƙara rayuwar malaika mutuwa yazo ya shake shi ba a samu makaranta ɗaya ta islamiyya da ya taba ginawa ba ba a samu masallaci kwara ɗaya tallin talle ya taba ginawa ba wai wace irin rayuwa ce wannan me ya amfanin dukiyar an mutu kawai an raba gado shikenan an riga an gama kai ka je lahira kai za a tuhuma kai za a bincika kana cin dukan tsiya wallahi in ka mutu yau kaban mata hudu aka raba gado ke gida na wuri kaza naki ne ke gida na wuri kaza naki ne da wata tsoho station wagon kabari a ciki ake kai ta anguwa yanzu ta riga ta yi kudi ta sayo Camry ta miliyan 8 ko anaconda ko wata parado ko wani abu a ciki za ta kwanta baya ta daga glass a sa AC driver ajanta ga yan shamiya ana hajiya babbaza less haka tana babbazawa tana wani bubudawa haka nan ga wasu dab dab duk sati ko wace dab za ta kawo mata naira 100 idan tayi wata uku cikin irin wannan rayuwar da Allah zai turo malaika a zo a same ta a ce hajiya Allah ya ce a shawarce ki in kin amince za a tado alhaji ya dawo wallahi cewa za ta yi banyar da ku ban matsiyaci Allah ya kara da wuri kasa ba dai su kake takama ba in an yi sa'a tana da hankali ne ma za ta yi aure idan an yi sa'a rashin sa'a ta kadara ce auren ma ba ta yi a lokacin ne za ta rinka zuwa kan hanya tana dauko samarin da take so ku je Abuja ku gani akwai inda samari suke layi ana zuwa ana dauka kowace irin saurayin da ya mata shi za ta dauko wadda ta ce dan gajere take so sai a dubi dan gajere a ciki sai a kawo mata wadda ta ce dan siriri dogo mara duwawu sai a aisa idan mata ce za ta yi auren sa'a kai in ba aisa ba ma karshe ta zo ta lalace in haka ne ya ku bayin Allah me ya amfanin dukiyar da muka tara ku yi kokari ku ga cewa kun dauki wani abu kun gina addini sannan ku talakawa akwai kuskure da muke yi duk sanda aka ce za a yi aikin addini sai ku fara lekawa ku ga cewa mana local government yazo SA na ayyuka na musamman yazo wane ne yazo sai ka manta da cewa duk wanda ya dauki kudi ya bayar aka taimaki addini a account din sa za a rubuta ladan kai in baka bada koko ba just zero za a rubuta maka baka da ladan a ciki yadda musulunci yake so kowa ya kokarin sa idan giwa ta zo da gudu ta samu bishiya ta ture ta takariya zoman ya zo da gudu ya samu tafasa ko majanfari ya ture ya iya kokarin sa ko bai iya kokarin sa ba abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana shine ma minkum min ahadin illa wa huwa ala sagaratin min sugurul islam falyattaqillaha falyutul islam min qiblihi ba wani a cikin ku face akwai kofa da aka aje shi ya tare lago na musulunci kar a shigo ta wurin a ci musulunci da yaki abinda islam yake so kowa a cikin mu Allah madaukin sarki ya ga yayi iya kokarin sa yayi abinda ya kamata yi idan muka yi wannan Allah zai sa wa rayuwar mu albarka ya Allah wannan makaranta Allah ka sa mata albarka wannan gari na Bauchi Allah ka bulbulo masa alkhairi wannan jiha ta Bauchi Allah ka zaunar da ita lafiya kasar mu Najeriya Allah ka zaunar da ita lafiya Allah ka kara wa Najeriya arziki Allah ka kara wa kasar mu arziki Allah ka kara wa shugabannin mu adalci ya Allah ga zabubbuka suna zuwa ya Allah ka ji tausayin mu ya Allah Najeriya mun sha wahala ya Allah ya Allah ba abin da baka yi wa Najeriya ba ya Allah Najeriya ka bata man fetur ka bata kasar noma ka bata wurin kiyo ka bata kuza ka bata gold ka bata tantalite ka bata uranium duk wani abu da yake alfahari da shi a duniya ya Allah ka bata abinda muke bukata ya Allah ka azurta Najeriya da shugabanni masu adalci Allah ka azurta mu da shugabanni masu imani Allah ka azurta mu da shugabannin da wannan dukiya ta Najeriya da Allah ka bata za su yi amfani da wannan dukiya su inganta rayuwar al'ummar Najeriya su ceci rayuwar al'ummar Najeriya daga halin da take ciki ya Allah duniya ta tabbatar Najeriya ba taba samun dukiya ba kaman daga wani lokaci zuwa yanzu amma talakawanta ba su taba cin bakan wahala suka shiga halin ni'iya su da kakadika yi ba kaman wannan lokaci ya Allah duk wanda ka san mai jin tausayi ne mai amana ne mai gaskiya ne mai imani ne zai iya taimakawa a gyara rayuwar al'ummar Najeriya ya Allah kowace jam'iyya yake cikin jam'iyyu 60 da wani abu da yake da su Najeriya ya Allah ka ba shugabancin mu ya Allah ka danka a hannunsa ya Allah duk wanda ka san barawo ne in ka ba shi dukiyar mu zai sace ya je ya yi zina da ita ya Allah duk wanda ka san dan daba ne idan ka ba shi ƴaƴan mu zai mayar mahaukata a cikin al'umma ya Allah duk wanda ka san cewa macuci ne ya Allah duk wanda ka san ba mai gaskiya bane ba mai amana bane ya Allah duk wanda ka san bai da adalci idan ka ba shi shugabancin mu zai raba al'umma mu biyu ya mai da wasu bayi ya mai da wasu ƴaƴa ya mai da wasu ƴaƴan mowa ya mai da wasu ƴaƴan bora ya Allah duk wanda yake da niyyar cutar musulunci ko musulmai a zuciyarsa ko talakawan Najeriya ya Allah kada ka ba shi mulkin Najeriya kada ka ba shi mulki ko da na kansila a cikin Najeriya ya Allah kada ka ba shi mulki ko da na kansila a cikin Najeriya ya Allah zaba mana masu imanin mu masu mutunci nagartattu a cikin mu ya Allah kada ka sanya shugabancin mu a hannun fitsararrun dake cikin mu ya Allah kar ka danka shugabancin mu a hannun sakarkarun dake cikin mu ya Allah ga mata suna mutuwa a asibiti wajen ainihin wato nakuda saboda rashin tanadin da ya kamata Najeriya na daga kasashen da aka fi samu mace mace na mata masu haihuwa ya Allah da gangan ya Allah kama da dukiyar da za a iya gyarawa
ya Allah ka kawo mana shugabannin da za su yi mana adalci, ya Allah ka ba mu shugabannin da za su yi mana adalci, ya Allah ka ba mu shugabannin da za su taimaki Najeriya da ƴan Najeriya, ya Allah in ba su da ƙarfi Allah ka ƙarfafa su, in ba su da mataimaka ka taimaka musu, masu son su samu mulki su cutar da al'umma ya Allah ka sa rugujewa su a cikin tsare-tsaren su, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khayran lahum wa ashadda tathbita, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khayran lahum wa ashadda tathbita, ya Allah zai al'umma sai yake wa idhan la atainahum min ladunna ajran 'azima, ya Allah zai kara musu da shi, wa lahadainahum siratan mustaqima, kitabuhu misk, kitabuhu misk, wa fi zalika, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, zarratun illa bi iznihi wa la yakhfa alayhi fil kawn khafiya البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فآل لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا همة الإسلام حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan gari na Bayara wanda Bayara yanzu ta zama kamar anguwa ce a cikin garin Bauchi a kuma wannan babban gari mai tarihi na Bauchi jihar Bauchi Bahaushe yace Baucin Yakubu ne kuma nace Baucin Izala da Sunna Allahu ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina addu'a abinda zamu karanta a wannan dare Allah ya sa masa albarka jiya war haka ana masallacin Abu Huraira a cikin garin Bauchi dazu da safe ana wato makarantar tahfizul qur'an wa tarbiya islamiyya yanzu kuma da amincewar Allah ga mu a Bayara gobe kuma da amincewar Allah kuma sai a abin nan walfauro da gaggautawa fararun farilla ne sai a nausa zuwa wani wurin da yardar Allah ba dogon karatu zamu yi a wannan wuri ba saboda dare ya fara ga jama'a sun fito sun yi cincirindo ba mai iya gane dimbin jama'a da suka taru a wannan wuri sai ka haukan wannan minbari idan ka duba gabar da yamma kudu da arewa bayin Allah ne sun fito su ji maganar Allah ga sanyi ana yi amma kowa idan ka ganshi garau ba ja da baya ba makirketa forward ever backward never to alaramma bari mu yi izala tun da garin izala ake
Wato Allah madaukakin sarki ya nuna mana idan kana son ka samu shari'a ina yake samun ta. Kuma Allah ya nuna mana ya ake samun addini na gaskiya. In kana neman addini na gaskiya ina zaka je ka samu shi. Wannan ne yasa in kaga musulmi ya lalace to shi ya lalatar da kansa. Amma duk abin da ya kamata Allah ya masa dan ya gane gaskiya Allah ya mashi. Abin da ya saura kawai mu bi mu samu rahmar Allah ko mu ki mu sha azabar Allah. Allah ka gafarta mana. Ana rama idan ka je suratul fatih sai ka gangara can ka kusa can dab da bakin boda. Sai Allah madaukin sarki yace huwal ladhi arsala rasulahu bil huda. Huwal ladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih. Aha. Wa kafa billahi shahida. Sai Allah yace me gaba alarama Muhammadur rasulullah. Ya isa full stop. Allah madaukin sarki yace huwal ladhi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya tura dan aikansa, wato his messenger. Ya aiko dan aikansa bil huda da shari'a. Idan kana neman shari'a, Allah ya ce ga dan aikansa ya turo da shari'ar, ga dan aikansa wakilin sa wanda shi Allah ya turo ya tallata wa duniya shari'a. In shari'a kake nema je ka wajen shi inji Allah. Wa dinil haqq, kuma da addini na gaskiya. Idan addinin gaskiya kake so, ba addinin cuwa-cuwa da surkulle ba. Addinin gaskiya addinin da yazo daga wajen Allah. Idan addinin da kake nema kenan, to Allah madaukin sarki yace baka da matsala, ga dan aikansa ya turo da addini na gaskiya. Idan kana son addini na gaskiya, mazaka ma hanya je ka wajen wannan dan aika, anan zaka samu addini na gaskiya. Duk addinin da ka rike wanda ba daga wajen dan aikan nan nasa yazo ba, wannan addinin ba sunan shi addinin gaskiya ba. Duk abin da ka rike ka dauka shari'a ce, alhali ba daga wajen dan aikan nan nasa yazo ba, Allah ya ce a sanar da kai fa bata ka rike ba shari'a ka rike ba. In shari'a kake so da addinin gaskiya, to huwal ladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Na'am. Sai Allah ya ce li yuzhirahu ala ad-din kulli. A duniya akwai addine na ƙarya, akwai addine na bogi, akwai addine forgery, akwai addine photostat copy not original. To wa'annan addine na forgery, wa'annan addine da ba na gaskiya ba, Allah ya dora wa kansa alƙawarin sai ya fifita wannan addini na gaskiya wanda dan aikansa yazo da shi akan dukkan wani addini na ƙarya da yake bayan ƙasa. Shine li yuzhirahu ala dini kulli. Tana yi waka ce ina shaida. Allah ya ce wakafa billahi shahida. Allah da kansa ya zama shaida akan wannan magana. Kai ku ce Allahu akbar. Ku ji wata magana daga wajen Allah, saboda girmanta Allah ya ce shi shine shaida. Bai sa mala'ikunsa shaida ba. Bai ce ni in yi shaida ko alarama ya shaida ba. Wane ne shaida akan maganar? Shaida shine Allah madaukin sarki da kansa. Shine ma'anar wakafa billahi shahida. Da Qur'ani nan ya tsaya da mun shiga uku. Da ce daga nan Qur'ani yayi shiru, da an samu matsala. Kun san matsalar da za a samu? Kowa sai ya nada kansa da rauni yace shine dan aikan. Ko ba za a samu wannan matsalar ba? Ko da dan cuwa-cuwa sai ya debo alkebarsa, ko ya goge ko bai goge ba, sai ya ce gani ni ne. Akwai matsala ko ba matsala? To Qur'ani sai bai tsaya nan ba. Kamar an ce ya Allah, wane ne dan aikan da ka turo? Wane ne ka ba addinin gaskiya ya zo da shi? Wa ka aiko da shari'a? Sai Allah ya fito karara, dalla dalla, gwari gwari, ba nuku nuku, ba kumbiya kumbiya, straight forward yace Muhammadur Rasulullah. Shine Annabi Muhammad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, wallahi dukkan wani abu da aka ce maka shari'a ne, kamin ka karba ka rike tuntubi ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wannan abun kan yana da rijista a ofishin Annabi, yana da file a ofishin Annabi. Annabi ya san da zaman magana nan. In bai san da zaman ta ba, bata ne sunansa, ba shari'a sunan shi ba. Duk abun da aka zo maka da shi aka ce addini ne na gaskiya, kamin ka rike tuntubi
ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji daga nan ya fito idan daga nan ya fito rike shi gamgam baka da matsala in ba daga nan ya fito ba watsar da shi in ka rike ka rike bala'i kuma ba za ka gane ba sai kiyama ta tsaya wannan shine dalilin da yasa ya ku bayin Allah kuka ji kiran kungiyar izala shine a dawo abi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addinin gaskiya shine addinin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo da shi shari'a ita ce shari'a wacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo da ita duk wani laifin da kuka ji mun yi ana ta bala'i da mu kaman za a cinye danye to wannan shine laifin kuma kun sa abu mamaki yadda muka yi wannan laifin shekaran jiya muka yi shi jiya muke yin shi yau a shirye muke ba mu daina yin shi gobe ma za mu ƙara da jibi da gata da citta da masoro da kimba da tangargare ba mu fasa cewa a dawo a biwa abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yazo maka da wani aiki yace ga wannan kai akwai lada Allah zai biya to tambaya uku zaka mishi tambaya nawa tambaya uku tambaya ta farko wannan abin da kace shirya ne in an yi akwai lada annabi ya taba yi tambayar da zaka fara yi mishi kenan in yace annabi ya taba yi ina hadisin ga hadisi ingantacce a sahihul bukhari ko a muslim ko a wani littafi na musulunci shikenan bamu da matsala samina wa ta'ana sai mu ce total submission and total surrender wallahi gobe da mu za a fara kai daga yanzu za a fara da mu sai mu ce ya ku bayin Allah ga aikin Allah ya samu ku zo ai ta dausawa amma annabi ya taba yi annabi bai yi ba to ga tambaya ta biyu ko da annabi bai taba yi ba ya ce ayi shi annabi ko bai taba yin abu ba in yace ayi abun ya zama shari'a sai a kama ai ta yi eh annabi ya taba cewa ayi ina hadisin ga hadisin a cikin littafi daga littafin musulunci na'am hadisi ingantacce ka gama da mu sai mu karba mai tayi bamu da matsala dan mu bamu gaba da kowa bamu jin haushin kowa duk wanda yazo da gaskiya kuma zamu karba bamu da matsala mu ba abun kunya ne a wajen mu kaja aya kaka da mu ba ko kaja hadisi kaka da mu mu aqida mu ayat ta kai ta ka da mu hadisin ya kai ya isa ya ka da mu in ya ka da mu ko mu yi abun kunya ba gaskiya muke nema mun samu shikenan mu je zuwa mahaukaci ya haukura kuma sai da Allah yi to amma da muka bincika sai kace eh annabi bai ce ayi ba bai yi ba bai ce ayi ba to ga tambaya ta uku an taba yi a gaban shi bai hana ba shi annabi saboda matsayinsa a wajen Allah ko bai ce ayi abu ba idan aka yi abun a gaban shi yayi shiru to ya zama sunna taqaririya silent approval daga wannan lokaci abun ya zama addini ana iya aikatawa saboda shi annabi ba a yi kuskure a gaban sa ya gani yayi shiru bai tanka ba eh sahabi wani ya taba yi a gaban annabi annabi bai hana shi ba a wani littafi nuna mana hadisin ga hadisi ingantacce ya tabbata a littafi kaza shikenan an gama amma annabi yayi bai taba yi ba ya ce ayi bai ce ayi ba an taba yi a gaban sa bai hana ba ba a taba yi a gaban sa bai hana ba to Allah gafarta mallam kuma ya kace ayi to ai shi wannan abu da kuke gani to shi dai abun mai kyau ne mai kyau ne da Allah bari mu tambaye ka da shi da na annabi Muhammadu wanne yafi kyau in gace na ka yafi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kyau ka ka hutar da mu wahala in akwai wani katan kaura san sai mu dan matso da shi somewhere around the area saboda it may be useful wata kila amfanin sa zai zo idan kuma kace ka yadda na annabi yafi kyau to rike naka bari mu yi na annabi an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba a'a to shi dai wannan abu da kuke gani na ji wani malamin bid'a ya sha bid'a ya koshi ana masa tambaya shi ba kurbaye ba kwankwada ya cika cikin sa aka ce Allah gafarta malam wai dan maulidi maulidin nan da ake ɗan izala suna ta surutu suna cewa wai bai da asali me gaskiyar magana yace to ai sun izala jahilai ne shi wannan maulidi da kuka ana yi amfanin sa tunawa ne da ainihin haihuwar ma'aiki da HCD to kuma shi wannan abu da kuka ana yi yo ai ko ina ana yi shi shi dai maulidin nan in kun ce wai ba gaskiya bane ko bai da asali me yasa ake yin shi ko ina a duniya kaga maulidin nan ana yin shi a Iraki ana yi a Ghana ana yi a Kuwait ana yi a Masar ana yi a Jordan ana yi a Liberia ana yi a Kamaru ana yi a Nigeria ana yi a Togo da a
aka ramaka Allah yanzu wannan ya zama hujja. Sai wani tambaya ya ce aka ramaka Allah a Saudiya ma ana yi, yace eh ana yi a Saudiya amma a cikin gidaddaji. To dan me yasa a Saudiya aka boye ake a cikin gidaddaji ba a yi auci? Sallah a Saudiya a cikin gidaddaji ake ko masallaci ake kawo ta? To me yasa wannan aka boye shi a cikin gidaddaji inda yana da rijista dan me? To sannan naji ana yi a Ghana da Togo da Burkina Faso da Iraki da Kuwait da Jordan. To dan ana yin abu ko ina a duniya sai zama mai kyau? Dan Allah barin tambaye ku fada tsakanin ku da Allah, ana zina a Masar ko bai? A Nigeria, a Ghana, a Togo, a Burkina Faso, a Sierra Leone, a Kamaru. To sun da hujja shine ana yi ko ina a duniya sai mun ce zina tana da kyau? Ba ko ina ana yin ta ba? Ko akwai inda ba mazina ta yanzu? Akwai kasar da ba mazina ci ko daya? Kai ba nan ba haccan din ana yi ko bai? To shi kenan kawai wannan ya mai da shi mai kyau? A ba da haka ake gane abu mai kyau ba. Yadda ake gane shari'a, yadda ake gane addini na gaskiya shine a samu abun ya fito daga ina? Daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da Allah bari mu tambaye ku, in dai addinin ku nan addinin gaskiya ne, da Allah bari in tambaye ku, in dai da gaske kuke yi, annabi matsayinsa kuka duba shi yasa kuke masa maulidi, ku ne masoyan annabi Muhammadu, kuna girmama shi kuna mutunta shi kamar yadda kullun kuke zargin ƴan izala, kuna ƴan izala makiya manzo ne, ƴan izala ba sa san annabi, wai saboda kawai ba mu yin maulidi wannan shi mai da mu makiya manzo, ƴan izala ai makiya annabi Muhammadu ne. Da Allah bari mu tambaye ku, a duk cikin malaman izala, malaman ahlus sunna da limamansu da shugabanninsu, wa muka taba ba daraja irin ta annabi Muhammadu? Akwai shi? Idan akwai, nayi challenging duk dan bid'a da ke Najeriya da malamansu da jahilansu da tsofaffinsu da matasansu da wanda ya kurba da wanda ya kwankwada, ina so su kawo min littafin da muka taba rubutu muka ba wani malaminmu ko limaminmu ko shehinmu ko wani waliyin cikinmu ko wani abu mai kama da haka muka bashi daraja ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma aiku naku ba ma daraja annabi kuka bashi ba, kun bashi daraja fiye da ta annabi. Wannan shi ma kaunar annabi ne? Shi ma soyayyar annabi ne? Me yasa na faɗi wannan magana? Ku saurara ku ci. Wato ƴan bid'an Najeriya da saɓani ne tsakaninsu, tsakanin Kadirawa da Tijjanawa rigima ake, kuma tun can tsohuwar rigima ce ba Najeriya aka fara ta ba, saboda competition ake kowa wajen nuna daraja da girman waliyin shi. Su Kadirawa suna ba da karamomi na Sidi Abdulkadiri, sai suka ce wai wata rana mala'ikan mutuwa ya taba tambayar Allah, yace Allah wai Sidi Abdulkadiri kan guda nawa kake da su? Allah yace Sidi Abdulkadiri waliyi na guda ɗaya ne, amma me yasa kai wannan tambaya? Sai mala'ikan mutuwa yace yau na dauki ran almajiran Sidi Abdulkadiri guda 70 a wurare daban-daban a duniya, amma duk inda naje zan dauki ran muridin sa sai in ganshi a wurin. Sai yace min to kai mala'ikan mutuwa ka bi a hankali, wannan muridina ne, in zaka zare mai rai ka zare a hankali, ka kuskura ka bashi wahala zaka samu matsala. Yana kawo mala'ikan mutuwa interruption idan mala'ikan mutuwa ya zo gudanar da aiki. Sai suka ce to wannan karama ce ta Sidi Abdulkadiri, duk inda za a ɗauki ran muridinsa a duniya Sidi Abdulkadiri sai ya je wurin ya ja kunnen mala'ikan mutuwa kai ya bashi wahala. Da Tijjanawa suka ji wannan karama ta Sidi Abdulkadiri suka ce wai wannan karamar karama ce, in ji shi babban shi Shehu radiyallahu anhu yace wannan karamar karama ce. Aka ce karamar karama? Kai ce karamar karama? Yace shi Sidi Abdulkadiri ba sai ya je da kanshi ba? Aka ce eh. Yace to ni nafi karfi in je da kaina? Aka ce to ya za a? Yace annabi Muhammadu zan tura, yace ya ja kunnen mala'ikan mutuwa. Wa zai aika? Wa annabi Muhammadu zai aika, shi zai je na ibance shi gudanar da aiki.
yana kun yi tsuru tsuru da kun ji magana ta yi girma kamar za a kefe duniya ko kaje cikin yaqutatul farida anan na ga magana a rubuce a ciki baitin da zan karanta in ba a same shi a yaqutatul farida ba a kamo ne a kai ni kotu in nuna mu ahli sunna ba ma kowa sharri ba ma kwanmu sai da zakara me suka fada a cikin yaqutatul farida suka ce wa naba anhu annabiyyu fi hammi sahbihi bidunyan wa ukran wa su'ali wa sakarati wa naba anhu annabiyyu fi hammi sahbihi bidunyan wa ukran wa su'ali wa sakarati ku nemo ya qutatul farida ku duba in ba ku ga wannan baitin a ciki ba a kamo ne a kai ni kotu in nuna an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba in kuma akwai a ciki idan tijjana ba ku yadda ya qutatul farida littafin ku bane ku fito ku shele ba mu ƙara magana da gaiwa kai amma kun yadda littafin ku ne ga wannan kafirci a ciki dole mu haska da torch light mai cin batir 8 domin kowa a gane inda ya makale a gano wai ma'anar baitin wai wana ba anhu annabiyu wai annabi annabiyu shi yasa aka kawo shi fa'ili ne marfu wai annabi shi yake na'ibanta tijani annabi shi yake na'ibanta sa wa yake cewa na'ibi daliman da na'ibi shi waye gaba ba ku samu ba da chairman na local government da deputy waye gaba da gwamna da deputy gwamna waye gaba da mai yan malfa da shi wannan na Kaduna wane ne ba waye baba ciki da me idan liman bare samu zuwa masallaci sallah ba sai turawa sai turawa kenan waye oga da na'ibi da liman to shi ya ce annabi ne ke na'ibanta sa kenan shi da annabi waye boss shi da annabi waye oga ai su suka fada kenan aqida su waye a gaba da radiyallahu anhu da annabi muhammadu yace wa naba anhu annabiyu yace annabi ne yake na'ibanta sa fi hammi sahbihi a duk lokacin da muridansa suka shiga halin damuwa sahbihi muridansa su ake magana akai duk sanda muridansa suka shiga matsala suka shiga halin damuwa to annabi ne zai na'ibance shi yaje warware matsala yace bi duniyan idan anan duniya ne muridansa suka shiga matsala to annabi ne zai na'ibance shi yaje shi ba sai yaje da kanshi ba annabi ne zai na'ibance shi wa ukran in a filin kiyama ne muridansa suka shiga matsala to annabi zai tura yaje warware matsala annabi zai na'ibance shi wasu'ali idan ya mutu muridansa suka mutu aka sa su a kabari mala'iku suka zo za su yi muridansa tambaya a cikin kabari muridansa sun fi karfin su ansa annabi muhammadu ne zai na'ibance shi shi zai je rinka ansa tambayar da ake yi muridansa a cikin kabari idan mala'ika ya ce man rabbuka sai annabi muhammadu ya ce rabbuhullahu shine wasu ali yace wa sakarati haka wajen zare rai wajen magagin mutuwa idan mala'ikan mutuwa ya zo zai zare ran muridinsa to shi sidi abdulkadir sai ya je da kansa shi radiyallahu anhu ce wannan karamar karama ce shi annabi zai tura annabi ne zai na'ibance shi shine wa sakarati a wajen zare rai yaje ya ja kunnan mala'ikan mutuwa kare ku sai ba muridinsa wahala wannan girmama annabi ne ko wulakanta annabi ne daukaka darajar annabi ne ko wulakanta annabi ne ya ku yan bid'a me yasa kuka cewa mu ne makiyan annabi ku da kuka yi wa annabi wannan sharri kuma ku ne masoyin shi taina shi yasa yanzu saboda tsabar shegantaka wai ba ka bi annabi muhammadu bane kaunar annabi muhammadu kamar sa waka bege ko ba kake ba shi yasa kaga dan kwaya sai wa annabi waka bege to shikenan shine masoyin manzo karuwa tai wa annabi waka bege ita ce masoyiyar manzo ba ku ga abin da yake faruwa wajen maulidi ga dattawa da rawani da gemu da sunan malanta a kawo yarinya budurwa wai tana yi wa annabi waka bege a gaban su yarinya budurwa a gaban su wai annabi take tana ya habibi manzo na muhammadu ka rungume ni ya rungume ya wuta wai annabi ya rungume ta kaje wata shegan ta kama kuma ga malamai ana girgiza kai wannan duk kaunan manzo ne muhammadu ya zo ya rungume ta
haka mu ne makiyan annabi, mu ne ba mu san annabi. Kai ku saurara ku ci, ku karanta Yaqutatul Farida za ku ga abun mamaki. Ga abun da shi suka faɗa a cikin karamomin shehu, suka ce wa yuzhibuhu al-ithnaini ma yawmi jumu'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu bi ruq'atin wa innahu min ahli al-jinani bi ru'yati bi ghairi hisabin wal iqabi fa hadhihi faqad sarat bi warithatin li kulli khalifati. Suka ce wai yusibuhul isdaini wa durana litinin duk inda radiyallahu anhu zai je to annabi yana bin shi a baya. Wai yusibuhul isdaini wa durana litinin annabi yana bin shi tijani radiyallahu anhu ma yaumi jumu'atin da ranar juma'a. Ku je ku karanta addu'atul karida a sharhi, suka ce tun fitowa albijir har faduwar rana, duk inda radiyallahu anhu zai je a ranar to annabi aikin shi ya masa rikiya, yana bin shi a baya. In ya sha kwana ya sha, in Allahu Akbar da Allah da wanda ke gaba da wanda ake takewa baya, waye babba? Wa ke wani rakiya karami ke wa babba rakiya, ko babba ke wa karami rakiya? To wa yusibuhul isnaini ma'a yawmi jumu'ati. Annabi kuma wai ba shi kadai ba, wa ma'ahu tare da annabin wato min al-amlaki iddatu sab'ati, wai akwai mala'iku guda wato ainihin wato guda bakwai, wai suna raka annabi, da annabi da mala'iku guda bakwai ne suke raka radiyallahu anhu duk inda zai je ranar litinin da ainihin ranar juma'a. Me ya aikin annabi da mala'iku? Wai likatbi asami, wai sakatarorinsa ne shi radiyallahu anhu, za su rinka rubuta sunayen mari ra'ahu duk wanda ya ga shi tijani wato a wannan rana ta litinin ko rana ta juma'a, bi ruqatin a wata takarda ta zinariya, anan za su rinka rubuta sunan duk wanda ya ga tijani. So duk inda biya wuce da ka ganshi sai annabi da mala'ikun nan sai su rubuta sunanka a jikin wannan takardar. Me yasa suke rubuta sunan duk wanda ya ga tijani a wayannan ranaku a jikin takarda ta zinari? Wai shine wa innahu min ahli al-jinani bi ru'yati. To da ka ga radiyallahu anhu a ran litinin ko ranar juma'a, ka zama dan aljanna automatically. In zaka shiga aljannar kuma bi ghairi hisabin wal iqabi, ba hisabi ba uquba, ko kai zina Allah bai tambaye ka, in dai ka ga tijani ran litinin ko ran juma'a. In ka sha giya ba a hisabi a lahira, in kai kisan kai ba a hisabi a lahira, in kai zina da yakka ba a hisabi a lahira, idan kai luwadi ba a hisabi a lahira, ka ci kudin wanda ka ga dama ba hisabi a lahira, ka ci gashin munkiri ba hisabi, ka murkushe ka. In dai ka ga radiyallahu anhu ranar litinin ko ranar juma'a, to ba za a maka hisabi ba, da ka je aljanna direct. Allah bari in tambaye ku, Abu Jahil ya ga Annabi Muhammadu ko bai ganshi ba? Yana ina? Abu Lahab ya ga Annabi Muhammadu ko bai ganshi ba? Yana ina? Utbat ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai ganshi ba? Yana ina? Shayba ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai ganshi ba? Yana ina? Ummu Jamil matar Lamaruzu ya ga Annabi Ibrahim ko bai ganshi ba? Kai mata Annabi Ludu ta ga angonta ko bata ganshi ba? Tana ina? Dan Annabi Nuhu ya ganshi ko bai ganshi ba? Yana ina? Mata Annabi Nuhu ta ga mijinta ko bata ganshi ba? Tana ina? Ya za a yi a ga annabawan Allah a saba wa Allah ya tafi jahannama, kai a ce in an ganka ran litinin ko ran juma'a an zama dan aljanna automatic, da kai da wayannan annabawan wafi daraja kenan a wajen Allah, kenan a wajen su yafi Annabi Muhammadu ko yafi Annabi Muhammadu wa? Kuma wannan duka wani Annabi Muhammadu ne? Wai sai suka ce fa hazihi, ita kun san wani abun mamaki ne zai baku mamaki? A sharhi suka ce ko kafi ko ba yahudi ne ko ba nasare ne, in ya ganshi ranar litinin ko ganshi ran juma'a sai ya tafi aljanna, ko ba yahudi ko ba nasare. Ku karanta addu'atul karida, magana tana ciki. In baka da shi ina da littahi, kamo ni in nuna, in kun ce ƙarya ne a kai ni kotu, in ɗauko a buɗe in karanta. In kuma abin da na faɗa gaskiya ne, to nan kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ka shiga taka, ko ka rayu, ko ka ko. Wai sai suka ce wai akwai wani tela da yake wa tijan ɗinki, wai telan bai hude ne? Kun ji wai telan da yake mashi ɗinki bai hude ne?
danwa ya kama danwa da Allah ka sake shi danwa wetelen da yake masa dinki bari na rubuta ba sun suka rubuta wetelen da ke masa dinki menene wai ba yahude ne wai wannan tela sai ji wasu tijjanawa suna tadi suna fadin wannan karama ta radiyallahu anhu cewa duk wanda ya ganshi ranar juma'a ko ranar da shi dan aljanna ne to da aka kawo masa dinkin shehu da ya gama dinkawa da shehu ya turo a karba sai ya ce a nema masa izini wajen shehu yana so ya kai da kanshi aka ce a wannan sai an gaya wa radiyallahu anhu aka je aka gaya mishi ya ce ku kawo shi sai ya taho cikin wannan rana da aka ce in an ganshi ranar za a tafi aljanna aka iso da shi ya mika wa shehu hannu da hannu ya kurawa shehu ido yace shehu yau kan wace rana ce yace yau ranar kaza kenan yace wa nake kallo yace ni radiyallahu anhu ni kake kallo sai yace to naji muridanka suna cewa an ganka a wannan rana duk wanda ya ganka sai ya shiga aljanna to ni ba yahude ne gashi na ganka zan shiga aljanna radiyallahu anhu yace an gama tunda ka ganni a wannan rana aljanna kan sai ka shige ta kuma suka ce karshen rayuwar wannan ba yahude sai da ya musulunta ya shiga aljanna saboda ganin shahude saboda haka ko ba yahude ne ko ba nasara sai ya shiga aljanna sai suka ce fa hazihi ita wannan karamar ta yin kaga shehu ranar litinin ko ranar juma'a zaka je aljanna sai suka ce fa qad sarat bi warisati ta ina so ta hanyar gado li kulli khalifati ga dukkan khalifan radiyallahu anhu duk khalifan sa shi ma zai tafi duk khalifan sa in ka ganshi zaka tafi aljanna sai suka ce cewa da aka in kaga shehu ranar litinin ko ranar juma'a zaka tafi aljanna ba wai sai ranar litinin ko ranar juma'a bane a duk ranar da kaga shehu kai dan aljanna ne suka ce sai dai ranar litinin da ranar juma'a akwai karin daraja shine za a rubuta sunan ka a jikin takarda ta zinari shine karin daraja suka ce kuma ganin sa da kai ko ka ganshi da ido ko ka ganshi a bacci a mafarki ko a farke suka ko hoton sa ka gani suka ce ka zama dan aljanna sai ka tafi aljanna shi yasa kuke suke ta manna hoton su duk wayannan da suka ce khalifofin radiyallahu anhu ne ko aya ko wanda shi ma yazo ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhtani iz annani khalifatu tijani yuhibbuni bila tiwani li mahabbatil muhammadil adnani yace wa man yuhibbuni da wanda yake sona wa man yarani da wanda ya gani ya be ci jannatil kulli yace wa inna du'an aljanna ne yace bila buhtani ba fakar ya yake ba to in ba ƙarya kake ba me ya kawo magana ƙarya kake in ba rami me ya kawo sunan shi an ce dila bi ta hanyar nan ba ta riko yace to in ba ta riko me ya kawo sunan shi na fasa bin hanyar gaba da yadda menene hujjar sa sai yace iz annani khalifatu tijani yace saboda ni khalifan shehu tijani ne kun ga an ce fa hazihi sarat bi warisati li kulli khalifati wannan karama ta in kaga shehu ka zama dan aljanna kai tsaye to duk khalifan sa ya gaje ta shi yasa shi wannan da yazo daga baya yace shi ma in an ganshi an zama dan aljanna tunda khalifan tijani ne shi yasa kuke ga ana ta bi ana mana fastocin shi ko ina dan kaga hoton shi in kaga hoton ma ka zama dan aljanna to da Allah ga tambaya idan wannan karama gaskiya ce duk wanda ya ganshi ko a hoto ya zama dan aljanna to ni ma na taba ganin shi a hoto me yasa ni aka ce dan wuta ne ko ba ku taba ganin hoton shi ba su wayannan kalibobin kun ga hotunan sa ana mana ko ba gani ba to me yasa ku yayi zala aka ce ku yan wuta ne tun daga bai hude ma ya gani ya tafi dan ya tafi aljanna to ku da kuka gani me yasa aka ce ku yan wuta ne mu karama da me bata shafe mu ba akramaka Allah mu kai wai ina ake koyo addini mu mun ce dole in za ka yi addini sai ka yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ne yasa kuka ga addinin bid'a ka'idar sa ta farko ya hada ka gaba da kasa mai tsarki da an ce maka ya ce wayannan wahabiyawa ne ko ba ka ke fada ba
kun san dalili saboda addinin su ba a yi a can saboda can garin qur'ani ne garin annabi muhammadu ne addinin su ko ba daga qur'ani aka samu shi ba daga wajen annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka samu shi ba a kariya nake ba ku taba zuwa saudiya ba wanda ma bai je saudiya ba kun taba gani ana sallah a makka a dakin kaaba ko a talabijin kun taba gani tsakanin ku da Allah irin sallar mu ake koyin ta yin bid'a ba ku an samu ba sallar da ake a dakin kaaba irin tamu ne ko tasu wacce ake a madina masallacin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam irin tasu ce ko tamu kiran sallar irin namu ake koyin nasu da kaban najeriya ka sauka kasa mai tsarki irin wannan kiran sallah na bid'a ba ka ƙara jin shi sai ka dawo kana faduwa najeriya kana bi ta kusa da wani masallaci yan bid'a kawai sai ka ji wani ladan ya sha bid'a ya koshe na Allahu akbar kariya nake musu bar to da Allah wannan madda ya sunanta mun san kowace madda tana da suna bar to ya sunanta mun sai akwai maddul asli ko maddul tabi'i haka ne akwai maddul wajibul muttasil akwai maddul jaizul munfasil akwai maddul iwam akwai maddul tamkin akwai maddul farq akwai maddul sila dawila aw sagira akwai lazimul musaqqalil kalami lazimul musaqqalil harfi wai ina tambaye ita wannan madda ina aka samu ta ya sunanta ba nan zai baka haushi ba ladanin sai yazo hayya alal fala hayya ala salana dan kamantawa amma hayya ala falana ake tsiya kawai zai kaje hayya ala to ina fala take ita fala wa cike ta dan Allah ya tambaye ku a rubuce littafi ba hayya ala fala bane to ita falan wa cike ta hayya ala sallan da ake a kaba irin namu ko nasu kar ku san zuciya nasu ko namu kiran sallan masallacin madina irin nasu ko namu iqamar irin tamu ake koyin ta su daidai ta sahu irin namu ko nasu ka ta gani a dakin Allah sarki ka ta gani a dakin kaba an zo za a yi sallah a irin wannan sahun da ake kai ka ga ladan wai sai yayi haka ya ji bai taba kowa ba yayi haka ya ji bai taba kowa ba ya ce sahu ya daidaita kawai bismillah bismillah kawai ladan sai fara astaghfirullah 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 yana wani langaji da hadu ta baya sai kace ta tabara iqama da astaghfirullah ake fara ko da Allahu akbar ba ku taba gani iqama a rubuce ba da astaghfirullah da istighfari iqama take farawa ko da kabbara a rubuce da me ake farawa to kai ladan da ka fara da astaghfirullah astaghfirullah to tambaye da nake maka shi wannan astaghfirullah astaghfirullah da ka sa guda uku kamin ka fara iqama ina ka samu shi where do you get it explain yourself ina ka samu shi je karanta ihya usunna wa ikmalul bid'a na shehu dan hudu yace bid'a ce in baka da ihya usunna ina da shi in ban nan duk malaman bauchi nan ba wanda bai da ihya usunna je same shi duk malamin da kaga dama tsitse zai dauko ya buda maka shehu dan hudu yace bid'a ce to yaya an taba yin kun taba jin wannan a dakin kaaba kun taba ji a masallacin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam to addinin nasu ba addinin da Allah ya saukar bane shi yasa inda aka saukar da addinin ba a yi balle karatun fatiha balle ruku in ka je masallaci yan bid'a za ka ga abun tausayi kaga tsoho ya tsufa tukub tukub da kare yake tashi amma da ya an sanya shi liman yana yin kabbara harama sai shedan ya jona masa wani standby generator sai kaga yana wani dukawa yana tasowa yana da kare zaka rika bin shi kana mata shi wanda in ya gama sallah in ka ce wannan dukawa ya dago bai isa ba saboda shedan ya tafi amma da ya shiga sallah yana kabbartawa shedan sai ya jona masa standby generator duk saurin ka sai ya riga ka dukawa da tashi ba maganar dumani na tu da itidalu ake sujadar irin tamu ake ko tasu ruku'un dagowar komawar sujada tahiyar sallama abinda ake bayan sallama an taba gama sallah dakin kaaba liman yoyoyo
yace a kawo salatin annabi goma goma wai zai yi mutane ciwa ciwa ka taba jili a kawo an yi wannan ka taba ji a masallacin annabi muhammadu an yi wannan sallallahu alaihi wasallam ai kai liman sallar ce aka ce kalimanci jama'a abinda za a yi bayan sallar waye da kalimamin bayan sallar ita sallah da Allah yana so a yi ta a jami'i ba a jami'i ya kawo ta bai ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in Allah ya ce wa aqimu salata ku tsaye da sallah wa atu zakata ku ba da zaka aqimu da jami'i wa atu zakata warka'u ku yi ruku'u da jami'i kai kadai a ma'ar raki'ina cikin yan uwa tare da masu ruku'u sallar kun ga Allah ya ce a yi ta a jami'i shi yasa ya kawo ta da me amma da an yi sallama to abinda za a yi bayan an yi sallama kowa shi kadai aka ce shi yasa Allah sai kawo shi yana magana da kowa shi kadai Allah ya ce fa idza faraghta fansab me zaka yi wa ila rabbika farghab Allah ya ce fa idza faraghta in ka gama sallah saboda an gama sallah yanzu Allah yana abinda zaka yi kai kadai zaka yi shi yasa aka kawo shi singular aka kawo shi mufrad fa idza faraghta in ka gama sallah ba fa idza faraghtum ba fa idza faraghta kai in ka gama sallah fansabba fansabu ba ka ci gaba da zama nan inda ka gama sallah ka kafu a wurin me zaka yi wa ila rabbika ba ce wa ila rabbikum ba ya zuwa ga ubangijinka fargab kai kadai kai kwadai ba fargabu ba faragata ta kai kadai duk dakikancin ka dame bara ka gane language na qur'ani ba fa idza faragata kai kadai fansab kai kadai wa ila rabbika ka kai kadai far to ina ka samu yi wa mutane to ka san matsalan mutane ne yanzu liman ya tsaya bayan an gama sallah ya ta canki qul huwallahu qafa uku ga walidanmu alam nasharaha yan kaso Allah ya kawo budi in ya ga wani honorable ya ce idza jaa nasrullahi Allah ya kawo fatahu duk wannan canki-cankin ka gama wani ka san damo shi yayin da kake damuna mai albarka takin zamani kasuwa ta budi shi wani wata yarinya ce hadiza yake son ta kaman ya fada rijiya duk abinda ka roka masa in maka ce Allah ya bashi hadiza ba aikin banza kai kai kuma baka san yana son hadiza ba balle ka roko ta ka bashi ya roki hadiza sai inda dare mashi mana sannan annabi ya karantar da azkar da ake yi a bayan sallah azkar din da annabi ya karantar kowa shi kadai ake so yi dan me ba za ka bar mutane su yi abinda annabi ya ce ayi ba dan me ba za ka bar su ba why ka zo ka ce sai ka musu limanci saboda tsabar ciwaciwa kawai liman ya wayoyo shi yasa ka tsana wani mahaukaci ya shiga wani masallaci an yi sallah ba san mahaukaci bane da rintime mai sandar sa a jingine wani hirre da katu ana gama liman ya wayoyo ce salatin annabi goma goma sai mahaukaci ya miƙe ya dauke sandar sa ya dora a kafada yace annabi za ku yi salati goma goma yace ko ni aka min salati goma ai ai kadan balle annabi muhammadu dubu dubu kowa zai yace wanda bai salati dubu ba kuma ya ci dukan bala'i ya dora sa gashi firdadan kato ya tare gaban masallaci ga ridibe me yasa da yana ta ya kafala yace kowa sai yayi dubu wanda bai dubu bai ci dukan tsiya a masallacin sa ya kalli liman yace ya ban ji ka fara ba liman ya fara allahumma salli ala muhammad tawali yace ya gaba mahaukaci yace ƙarya kake ko dari ba kai ba dubu ci gaba wai saboda me muna kiran ku ku zo a bi hanyar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku kuma ku tsaya tsayin daka wai sai dai mu bi hanyar wani muna kiran ku zuwa ga aljanna kuna kiran mu zuwa ga wuta kai wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar da suka ce mu bar Allah mu bi gausi tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ina muka kira su ana ad'ukum ila al-azizil ghaffar wai suna da hujja
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب إن شكيت دايو قمتنا زوء على رمى فستذكرون ما أقول لكم قال فلا مسوء على رمى فستذكرون ما